Sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ya aika saƙon gargaɗi zuwa ga dakarun sojojin ƙasar Amurka da ke gabas ta tsakiya a Strait of Hormuz, wanda ya wallafa cewa waɗannan sojoji fa ba su da makoma illa kasancewarsu a ƙarƙashin teku, wato ma'ana barazana ce ta za mu nutsar da ku. Ina ganin lokaci ya yi da su kansu waɗannan mutane ya kamata a rinƙa musu barazana sakamakon cika baki da surukatai da suke yi a kafafen sada zumunta ya yi yawa. An dakatar da yaƙi ba a ci gaba da yaƙi ba, suna ta yin maƙarƙashiya da dukkan neman wasu gaɓa ko wasu hanyoyi da za su yi nasara sun gaza samu. Suna ƙoƙari su lalata ceasefire ɗin da aka yi a ƙasar Lebanon domin su ci gaba da ƙuntata ma ƙasar Iran ta dawo kan teburin sulhu. Ma'ana hare-hare idan suka zafafa a ƙasar Lebanon, kasancewar ƙasar Iran ta ci alwashin cewa a cikin allies ɗinta ko proxy ɗin da suke taimakonta a wannan yaƙi babu wanda za ta bari a baya. Don haka ne ma a ceasefire da ake kira za a yi a gaba ɗaya a gabas ta tsakiya, ake ganin ƙasar Iran tana dagewa sai an haɗa da waɗannan proxy ɗin nata, wanda a yanzu haka za ku ga cewa hare-haren ƙasar Yahudu ya ɗan fara yawaita a ƙasar Lebanon, duk da cewa an ɗan yi wannan ceasefire, wanda waɗannan dalilai ya sa ƙasar Iran dole ita ma a wannan karo ta ci gaba da threatening ɗinsu kamar yadda su ma suke threatening ɗinta. Don haka ne ma ƙasar Iran ita kanta ta ɗauki matakin dole ta ci gaba da threatening ɗinsu game da abubuwan da suke yi a wannan yaƙi da ake ci gaba da fafatawa. Kamar yadda na kawo muku a bidiyon da ya gabata a jiya, cewa akwai wata doka wacce take ƙoƙarin dakatar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump daga ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran. Har ma na muku bayanin cewa wannan doka ta kasance shugaban ƙasa yana iya faɗawa yaƙi da zai kare ƙasarsa na tsawon kwanaki 60 ne kawai ba tare da sahalewar mahukuntan ƙasar Amurka ba, wanda duka matakan da ya kamata a ce ya ɗauka zai iya ɗauka a waɗannan kwanaki. Amma idan har yaƙi ya iya zarce waɗannan kwanaki ba tare da an samu mafita ba, to dole fa shugaba ya dakata, dole sai ya zo ya tattauna da mahukunta, an duba lamarin yiwuwarsa ko rashin yiwuwarsa, wanda muka bayyana muku a jiya Juma'a ne wannan wa'adi ya cika. Ake ƙoƙarin dakatar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, kuma ake buƙatar lallai fa idan da yiwuwar zai ci gaba da wannan yaƙi, dole ne ya zo ya zauna a yi bayani da mahukunta a ga dacewa ko rashin dacewar wannan yaƙi, wanda ko haka ne lamarin ya faru. Mahukuntan ƙasar Amurka sun bujiro da wannan doka, sai dai an ga shugaban ƙasar Amurka yana ta bin dukkan hanyoyin da zai bi wurin ganin cewa ya kauce ma wannan doka ba ta yi aiki a kansa ba. Ma'ana yana bayyana cewa ai wannan yaƙi ba full waɗannan kwanaki aka yi ana fafata shi ba, hasali an zo an yi ceasefire na sati 2 wato kwanaki 14, wanda daga bisani dai ba a ci gaba da wannan yaƙi ba, yaƙi ya tsaya. Ma'ana kenan yanzu zai iya ci gaba da yaƙinsa ba tare da wannan doka ta yi aiki a kansa ba, wanda aka ga mahukuntan ƙasar Amurka ina sun bijire sun ce fa lallai akwai buƙatar sai ya bi wannan doka, domin wannan wa'adi ya fara ne daga ran da aka fara wannan yaƙi. Kawo zuwa yanzu duka abubuwan da ake yi da tattaunawa da sauran lamura duka a cikin wannan yaƙi suke, amma sai dai an ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi kunnen uwar shegu, da alamu yana so ya biris da wannan doka ko kuma ya take ta ya ci gaba da wannan yaƙi. Dalili kuwa an bayyana cewa kamar akwai wani shiri na ƙarƙashin ƙasa da ƙasar Yahudu da ƙasar Amurka suke shirin ƙaddamarwa a ƙasar Iran, wanda suke ta ƙara duba yiwuwar nasara ko rashin nasara a wannan shiri da suke ƙaddamarwa. Hallau dai ana ci gaba da yaudarar cewa ƙasar Iran fa yanzu ba ta da komai a ƙasa, sojoji sun yi ƙasa, makamai sun yi ƙasa da dai sauran abubuwa. Don haka ƙasar Amurka take duba yiwuwar yanzu ta yi amfani da wasu sababbin makamai fiye da wanda ta yi amfani da su a baya, wanda ake tunanin cewa akwai Dark Eagle hypersonic missile ne da yake da dogon zango da ya kai kusan kilomita 2000 zai iya kaiwa cikin ƙasar Iran, wanda take ganin cewa idan ta yi amfani da wannan sabon makami to zai ba ta damar hare-harenta su kai wuraren da ba su kai ba a baya. Ma'ana sauran guraren da ƙasar Iran take ajiye da makamai, waɗannan hypersonic missile ɗin da ake kira Dark Eagle zai iya kaiwa waɗannan gurare, wanda take so ta yi amfani da shi da ma sauran wasu nau'ikan makamai ta samu ta bambame cikin ƙasar Iran, sannan ta buɗe Strait of Hormuz ta declaring ɗin kanta winner, wanda yanzu wannan shi ne abin da yake tebur a ƙasar Amurka, ana tsaka da wannan tattaunawa. Wannan shi ne conspiracy ɗin da suke ƙullawa kuma suke shirin gudanarwa. Yanzu haka shi amfani da wannan hypersonic missile ɗin sahalewa kawai suke jira na mahukuntan ƙasarsu, idan an ba su dama to yana ɗaya daga cikin irin makaman da za su yi amfani da shi.
A modern war da ake yi a duniya yanzu, hypersonic missile na ɗaya daga cikin makamai masu hatsarin da bayi da magani. Ma'ana shi fa babu wani air defense system da yake tare shi, kamar yadda ƙasar Iran tana da shi, ita ma fa ƙasar Amurka an gano cewa yanzu tana da shi, wanda shi ne ake kira Dark Eagle, wanda aka ce a yanzu operation ɗin da ƙasar Amurka take so ta ƙaddamar a ƙasar Iran, tana so ta yi amfani da wannan hypersonic missile ɗin ne. Tana nan dai tana shirya irin a ce short attack, kamar yadda shugaban ƙasar Amurka aka ji ya bayyana cewa da yiwuwar ƙasar Amurka ta zo ta yi wani short attack a ƙasar Iran, wanda a cikin wannan short attack ɗin take tunanin za ta samu dukkan nasarar da take buƙata, za ta samu victory, wanda za ta buɗe Strait of Hormuz kuma ta ƙarasa rumbunan ma'ajiyar makaman ƙasar Iran, wanda yanzu wannan labari wanda ya fito daga bakin shugaban ƙasar Amurka shi ne ke trending, har ma shi ne aka ji Mustapha Khamenei ya mai da martani da kakkausan murya, yake bayyana cewa dakarun sojojin ƙasar Amurka ba fa su da makoma illa kasancewarsu a ƙarƙashin teku, ma'ana za su nutsar da su kenan. Amma ƙasar Iran ɗin ta yi barazanar cewa kamar yadda suke tunanin za su ciro wannan Dark Eagle ɗin, to ita ma fa ƙasar Iran tana da wasu makamai waɗanda ƙasar Amurka ba ta san su ba, kuma ba ta yi amfani da su a wannan yaƙi ba, kuma tabbas za ta yi amfani da su da gaske ne. Ƙasar Iran ƙasa ce mai matuƙar tanaji, na san cewa inda Turawan nan suna da hankali a ɗan yaƙin nan kawai da aka fafata, ya kamata su gane da wace irin ƙasa suke faɗa. Domin duka abubuwan da aka fafata a wannan yaƙi, ƙasar Amurka ba ma ta yi hasashen cewa ƙasar Iran za ta iya jurewa ko a kawo wannan mataki ba. To tun da suka ga an kawo wannan mataki, to idan aka ci gaba ma fa abin da zai biyo baya zai iya fin wannan zama mai hatsari, wanda ƙasar Amurka dai da alamu kamar yadda na bayyana muku, shekarar kunyatanta ne ko tarwatsewarta a faɗin duniya ya zo. Domin taurin kai da kafewa akan cewa lallai ko ta halin ƙaƙa a fannin yaƙi sai ta yi nasara akan ƙasar Iran, na ɗaya daga cikin dalilan da ka iya kawo rushewarta. Ƙasar Iran dai na ci gaba da shirye-shirye, tana ci gaba da tanadi na makamai kamar yadda take display ana gani, tana ci gaba da shirye-shiryen tarbar kowane irin ƙalubale. Na ga wata tattaunawa da aka yi da Professor Mirandi, wanda ya ce mahukuntan ƙasar Iran kwata-kwata su a lissafinsu dama ba ma su kawo cewa ba za a ci gaba da wannan yaƙi ba. Ma'ana babu wani possibility da yake nuna musu cewa ba za a ci gaba da fafata wannan yaƙi ba. Duka hasashensu da lissafinsu a ƙasar Amurka za ta dawo a ci gaba da wannan yaƙi domin cika ma ƙasar Yahudu buƙatunta. Wanda ya ce ƙasar Amurka ta yadda ilahirin ƙasashen duniya da ma ƙawayenta su shiga cikin halin ƙaƙanikai na tattalin arziki, musamman datse Strait of Hormuz da ƙasar Iran ta yi ta jefa duniya cikin tsadar mai. To ƙasar Amurka ta yadda duka duniyar ta shiga wannan yanayi, amma fa kawai sai ta biya ma ƙasar Yahudu a muradanta. Wanda ya ce duka alamu sun nuna cewa da gaske ƙasar Iran Amurkan tana so ta kawo wannan hari, sai dai ƙasar Iran ita ma ta shirya shiri na musamman domin tunkaran kowane irin ƙalubale da zai biyo baya. Sai dai hallau ana ci gaba da gargaɗin ƙasar Amurka game da wannan yunƙuri da take yi na sake kai farmaki ƙasar Iran, wanda wannan farmaki fa ka iya haifar da ɗa mara ido gare ta. Ma'ana waɗanda suke da hasashe akan abubuwan da suka faru a iya waɗannan kwanaki da aka yi waɗannan yaƙi, suna ci gaba da haska ma ƙasar Amurka irin abubuwan da suka faru, ko da a ce ma dai akwai mantuwa a ciki. Ma'ana hallau fa an ga cewa ƙasar Iran tana da makaman da air defense system ɗin ƙasar Amurka ba sa iya tarewa. Maganar da ake yi, air base ɗin ƙasar Amurka guda 16 da suke a wasu ƙasashen Larabawa, maganar da ake ƙasar Iran fa ta mai da wasu, ba wai maganar gyara ake ba, sun lalace kwata-kwata, ba za su zauna ba, za su mori ba. Wanda aka ce kusan sama da guda 8 a ciki, they are beyond repairs. Su ba ma maganar a ce wai gyare-gyare za a yi, an lalata su ne kwata-kwata kawai. Sauran ne ƙila za a iya gyarawa, amma kwata-kwata ƙasar Iran ta fatattaka waɗannan base na ƙasar Amurka. To menene yake sa ƙasar Amurka take jin cewa za ta ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran ba tare da fuskantar wani consequences ba? Dole idan ta ci gaba da wannan yaƙi, ba ma ita ba, hatta sauran ƙasashen Larabawan da suke gabas tsakiya, ina jin sai sun yi nadama. An duba a ƙasar Dubai, a yanzu haka ta ɗan fara komawa normal, abubuwa sun lafa, a ƙasar ta ɗan fara ɗaukan saiti, baƙi sun ci gaba da dawowa. Haka sauran ƙasashe da aka yi waɗannan yaƙe-yaƙe sun ɗan sassamu, sun ɗan sassaita lamura, wasu abubuwa ne sun ɗan fara dawowa cikin hayyacinsu, wanda ci gaba da wannan yaƙi kamar a ce a ƙara dawowa da lamari ɗanye ne. Ma'ana duk irin abubuwan da kuka ga ƙasar Iran ta yi na harba makamai a waɗannan ƙasashe, taƙaita ne a iya base ɗinsu da wasu 'yan dai gurare
da ake tunanin sojojin ƙasar Amurka sun laɓe irin su hotel-hotel da sauransu. Shi yasa ake ganin hare-haren suna tsallake iya military base ɗin ƙasar Amurka. Amma yanzu maganar da ake idan aka yi resuming ɗin wannan yaƙi ba zai tsaya ba ne a kan kawai wai za a farmaki sansanin sojin ƙasar Amurka ko maɓoyarsu a hotel, a'a. Magana ake ta duk irin inda kuka kai hari a cikin ƙasarmu, shi za mu kai hari a cikin sauran ƙasashenku da ƙasashen abokanan hulɗarku. Ma'ana yanzu irin ƙasashen Larabawa, yaƙi zai iya faɗawa cikin refineries ɗinsu, rijiyoyin man fetur ɗinsu, kai da dukkan wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci irin su airport ɗinsu, gadojinsu da wasu abubuwa, wanda wannan shi ake kira catastrophic bala'i da zai iya faɗa ma ƙasashen Larabawan nan. Na tabbatar babu wata ƙasa da take maraba ko farin ciki a ci gaba da wannan yaƙi. 61% na mutanen ƙasar Amurka sun fito sun nuna rashin amincewa da a ci gaba da wannan yaƙi, saboda yadda ake maganar gas yana ta tsada, kun san yadda ƙasashen Turawa nan mafi akasari da gas suke wannan yaƙi. Wato ƙasar Amurka dai ina jin mafi girman kuskure da za ta yi shi ne resuming war, a ci gaba da wannan yaƙi. Ga shi kuma naval blockade kamar yadda na faɗa muku, naval blockade ya zama zero a barazana, baya aiki. Ƙasar Iran ta samu hanyoyi da take ci gaba da hulɗoɗi da ƙasashen da suke kewaye da ita ta ƙasa, irin su China, irin su Kazakhstan, irin su Pakistan da dai sauran ƙasashe da dama da yanzu haka ƙasar Iran ta cire hankalinta a kan ci gaba da hulɗa da port ɗinta, ta mai da hankali da ci gaba da hulɗa ta ƙasa, wanda kuma hakan na haifar da ido yana bypassing ɗin wannan naval blockade ɗin na ƙasar Amurka. An ga yadda shi wannan an ga yadda matsaltsalu suka fara afkuwa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Germany duk dai akan wannan naval blockade ɗin, wanda aka ga shugaban chancellor na ƙasar Germany ya fito ya wasu maganganu da suka ɓata ma shugaban ƙasar Amurka rai, har aka ga ya maida masa da martani. To yanzu wannan lamari ya wuce mataki na magana ta cacen baki, ya kai ga matakin fara yankewar diflomasiyya tsakanin ƙasar Amurka da Germany. An ga ƙasar Amurka tana tattara sojoji kimanin 5,000 wai za ta rage su a ƙasar Germany. Ma'ana bisa kalaman da chancellor na ƙasar Germany ya fusata ta, wato tsaro ma da suke tunanin za su ba wa ƙasar Germany, ko kuma ana da haɗakar tsaro ko haɗakar soji na baiwa juna horo da taimakekeniya. Wannan yaƙi da ake a ƙasar Iran yana ƙoƙarin ya farraƙa wannan lamari, ko ma in ce ya riga ya farraƙa tunda an fara maganar janye sojoji daga ƙasar Germany. Wato wannan yake nuna muku cewa gabaki ɗaya ƙasar Amurka is a total failure a wannan yaƙi. Babu wata nasara da take ciki, ta kudu, ta gabas, ta yamma, ta arewa, babu wata nasara. Duk irin 'yan dabaru da shammata da hikimomi da take yi ta yi nasara akan mutane ta kasa yi. Ga shi wannan yaƙi yana ƙoƙarin karya tattalin arzikinta gabaki ɗaya, wanda wannan shi ne halin da ƙasar Amurka ta jefa kanta a ciki, wanda wannan shi ne matakin da ake ciki. Wane mataki ƙasar Amurka za ta ɗauka? Menene mafita a gare ta? Yanzu dai shawara ya rage ga mai shiga rijiya. Tana dai ci gaba da jefa al'ummar duniya cikin tsadar rayuwa da hauhawar kayan masarufi ba tare da sanin inda ma za ta kai mu ba. Wannan shi ne halin da ƙasar Amurka ta tsinci kanta a ciki. Za mu dakata a nan, ku ci gaba da bibiya domin samun sahihan labarai game da abubuwan da suke faruwa a wannan yaƙi.